Assalamu alaikum jama'a, har kullum ni ne na Karat, ina muku fata alkhairi. Wannan shine episode na uku a cikin bayanan da nake kawowa domin yadda mutane za su kare lafiyarsu yayin babbar sallah, sallar da ake layya, ake cin nama, ma'ana sallar da a shekara ake yin ta guda ɗaya wadda nama ba duk inda ka je ana cin nama. Kuma hakan yana kawo wasu matsaloli musamman na lafiya. Yau a wannan episode na uku zan kawo hanyoyi wanda mutane za su kare kansu daga kamuwa da gudawa ko kuma zawayi wanda da yawa wayansu ta yi sanadiyar rayuwarsu a babbar sallah. Na farko abin da zan fara magana a kai shine shi kanshi naman da aka yanka ya kamata a tabbatar ana tsaftace da shi, ma'ana an tsaftace wannan nama. Misali musamman abin da ya shafi abubuwa da suke na cikin wannan dabba irin su hanji, irin su tumbi da sauransu. Yana da kyau a tatse kashin da yake cikin hanji sosai domin cin hanji ba a wanke shi ba yana kawo wannan zawayi, ko kuma musamman abin da ya shafi tumbi yana da kyau a wanke su da ruwan zafi a tabbatar wannan kashin ya fita daga jiki domin akwai wasu ƙwayoyin cuta da ake samu a ciki. In har mun tabbatar mun tsaftar naman mu, lallai mun rage wa kanmu hanyoyin afkuwa da ita ma'ana wannan cuta ta zawayi ko kuma gudawa wadda take damun mutane. To bayan fa an tsaftace nama an yayyanka shi an zuba shi a kasko, abin kuma da yake na gaba shine tun daga fara tafarfasan nama jama'a ake fara aiki na tsoma shi a baki da sauransu. Lallai cin wannan ɗanyen nama shi ma zai iya kawo zawayi. Yana da kyau a haƙura tunda dai naman nan naku ne ba inda zai je, a ɗan bar shi ya ɗan soyu mana sai a ringa ci. Wani lokacin kuma za a ga naman ya fara soyuwa ko kuma ya soyu amma fa mutanen amana suna ta zuba shi da zafinsa. Cin wannan naman da zafi shi ma zai iya kawo wannan zawayin. Sannan kuma mutane su tabbatar sun kula wajen cin kitse a jikin nama domin shi kanshi yana iya kawo wannan zawayin. Naman da yake kitse ne sai ga shi kansa ba ruwan jama'a yau take sallah an zo ana cin sa. Lallai yana da kyau a kula sosai. Sannan yayin da ake ta wannan hada-hadar ta sallah ya kamata mutane su ringa shan ruwa sosai. Kenan in har za mu kiyaye kanmu da cin nama ba bisa ƙa'ida ba, za mu yi sallar mu cikin ƙoshin lafiya ba tare da zawayi ko kuma gudawa ta zo ta turnike mu mun kasa fita mun daina jin daɗin nama da sauransu ba. Mu bi abin a hankali, naman namu ne mu ci shi a hankali domin mu samu mu yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Har kullum ni ne naku Karat, na bar ku lafiya. Sai anjima.